Da na ba auren tintini. Na nemi maza, wallahi ina son mijina. Idan kuka ga yanda yake hauka, amma haka nan nike taya shi haukan har ya warke. Wallahi duk haukan da yake yi taya shi nike yi har yayi dariya, wata ran mu zauna a haka har ya ji sauki. Kuma wai sai in ce da Allah ina son kuɗi, ku duba mana ku gani. Ku tausaya min, ku sa a fito min da mijina mana. Kun ce kuna so na. Kun taya ni dambe. Da ni kaɗai ba nike yin damba, amma yanzu da kuka zo ba sai ku taya ni damban ba. A kwato min mijina. Dan Allah ku taya ni wannan damban. Ku taya ni wannan damban da Allah ƴan uwana. Dan Allah duk inda kuke duka duniyan nan ku taya ni dambe. Thank you. Ya Allah ku taya ka kafure. Thank you very much. Ya ki hakuri. Ga ɗaya daga cikin wanda suke taya ki damben nan. Zan kira shi yanzu. Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari.